sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd ko lakal hamd. To maganar da ya fara a nan ya gaya ma cewa an so ga mai sallah liman ne ko mamu ko mai sallah shi kadai kowanne zai ce sami Allahu liman hamida wajen tasawa, in ya meke ya ce rabbana wa lakal hamd. wannan shine ƙa'ida ta wannan azkar ke na tasowa daga ruku'i. To kan wannan abu ne sananne ya kawo magana wasu malamai suna ga cewa mamu shi ba zai ce ba sami Allahu liman hamida, sai dai ya ce rabbana wa lakal hamd. Sun kawo wannan magana ya ce ko ta ruwaya ta Abu Huraira radiyallahu anhu cewa fadar annabi sallallahu alaihi wasallam idan liman ya ce sami Allahu liman hamida ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Kan wannan ne yasa kenan cewa mamu bai hudin sami Allahu liman hamida, liman zai hudi. To kalkashin wannan magana ne shi Sayyid Sabiq ya kawo maganganu cewa wannan ba hujja bace ba, shi yasa shi tabbatar da mamu zai yi, kai liman zai yi, mamu ya yi, mai sallah shi gaɗe ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. kenan da mamu da liman kowa zai. Ya kama ganin masu cewa ba a rabawa za a yi, shine zai raddi ko ya kawo jawabi akan hujja ta maganar shi da ya kawa kowa zai. Ya ce maganar annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Ke da annabi da sallah da annabi yake yi yadda yake sallah kurin haka ya ce mi da abin da bai ce kan mi ba kenan zami. Wace wannan shine kenan mai sallah shi kadai ko mamu ne ko liman zai gama biyu sami Allahu liman hamida, shine zikirin dagowa in ya mai tsaye rabbana wa lakal hamd. Wannan kan wannan magana yake shi zikin iya ba da jawabi ne na ya ce za a ba da amsa ke za mu tashi wa yujabu amma sadalla bihi alqa'ilun bi anna al-ma'muma la yajma'u bainahuma. Za a ba da jawabi ga wanda suke cewa mamu ba zai gama bi ba, baiwa ya sami Allahu liman hamidahu kuma ya rabbana lakal hamd. Ce masu wannan magana da ya ture ce za a ba su amsa ta haka. Ya ce bal ya ci bitahamidu faqat, suka ce kullum zai zo da sami Allahu liman hamida kadai. Masu wannan magana za a ba su jawabi bima zakarahu an-Nawawi, da abinda Imam an-Nawawi ya ambata. Qal Imam an-Nawawi ya ce qala ashabuna fa ma'anahu, ma'ana sahaba kamar malaman Shafi'i da manyan malaman hadisi kuma shi ma kan wannan abu yake. Ya ce fa ma'anahu, ma'anar wannan hadisi na idan liman ya ce sami Allahu liman hamida fa qulu rabbana wa lakal hamd, fa ma'anahu, ma'anar maganar qulu rabbana lakal hamd ma'a ma qad alimtumu min qawli sami Allahu liman hamida. Kaman ƙari ne ya musu ko da rabbana wa lakal hamd tare da abin da daman kun sani na sami Allahu liman hamida, daman sun san shi. Wa inna ma khussa hadha dhikr ko hadha annabi ko an kebance wannan zikiri na rabbana wa lakal hamd ya ambace shi li'annahum kanu yasma'una jahar annabi sallallahu alaihi wasallam sami Allahu liman hamida, fa inna sunnati fihi al-jahr wa la yasma'una qawlahu rabbana wa lakal hamd. Yace abin da ya kawo haka ya ambaci rabbana wa lakal hamd, ya ce su sahabbai suna jin da annabi yana bayyanar da wurin tasawa sami Allahu liman hamida, iya domin ba sai da ya yi ta ana rukuyi ko iya bayyanar da sami Allahu liman hamida a sunna daman a bayyana ta, kenan suna ji amma ba sa jin bayyanar da rabbana wa lakal hamd a hili. Kenan shine ka haka ne ce li'annahu yati bi sirran, iya rabbana wa lakal hamd a boye. Wa kanu ya'lamuna qawlu sallallahu alaihi wasallam sallu kama ra'aytumuni usalli, su kuma da masahabai suna da masaniyar
fadar annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina yi. To sai wannan gaban suka ji iyayi wanda musu iyayi ba, yace ma qa'idatu ta'assubi sallallahu alaihi wasallam, a wannan ka'ida ce ta koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam ala kulli hal dole akwai annabi sallallahu alaihi wasallam. To wa kanu yuwafiquna fi sami'a Allah, yuwafiquna fi qawli sami'a Allah liman hamida falam yuhtaj lil amr bihi, tunda suna yi yanda ya hodi suna ji sami'a Allah liman hamida su ma sun yi. Kenan anan bai bukatar ya ce ku yi, tun da masu tan annabi ya ce musu sallu kama ra'aytum mudu salli, ke da abu suka gayi suke damu ba ya ce ba kaza ku yi kaza kaza ya zano musu, kun ya ba su wata siga duk abin da kuka ga yana sallah shi za ku yi. Kenan bai bukata sai ya dauko da kaza da kaza da kaza. To amma ita wannan me yasa ka magana ta ita baya bayyana da ita ne. Kenan shi yasa ga musu in na ce sami Allahu liman hamida ku ka kawo rabbana wa lakal hamd. Kenan bayan waccan, kenan akwai abin da ke bayan waccan, yace kenan wala yarfuna rabbana wa lakal hamd, musamman ya hudu rabbana wa lakal hamd, fa umiru bihi, sai aka musu umarnin yin ta ita ma. Hadha aqallu ma yuqtasaru alayhi fi tahmid, wani shine karancin abin da mutum zai yi na itidal lokacin tasawa daga ruku'i. Karancin abin da zaka yi kalmar sami alhamdu, me ga nan sai kawo kalmar rabbana lakal hamd, aya ko azkar bayan ta ko. To karanci bayan ka taso da sami Allahu liman hamida kace rabbana wa lakal hamd, karancin zakirin ka kenan. Ɗan wannan mas'ala ce wadda ya kata anan, duk da akwai magana da kan ta Imam Suti, duk ta na musamman yayi kan wannan hujja ta kalmar rabbana wa lakal hamd. Shi Albani cikin tamamin na ke cewa masu cewa ba a yi an rabawa, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ai su daga mazan malikiya rabawa kai, liman zai ce sami Allahu liman hamidahu, kambacin shi mamu zai ce rabbana wa lakal hamd. Ko haka ne muke ko ita za ka gano magana ba haka bace ba, ruwawi suna da yawan gaske kuma ingantattu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shine liman, shi kuma duka biyu ki gama, duka azkar ki iya wannan iya wancan. To me yasa kai za ka rage daya? Yace Albani ke ta kuma wani abu ce matsala biyu, yace ɗayan biyu wasu rukunne ne cikin aikin sallah. Akwai zikiri na tasawa daga rukuyi ko, kuma akwai zikiri na an yi tsaye. Kenan a nan za a sa ka kabar ɗaya, ko kabar na tasawal ko kabar na tsayuwal, domin ita sami alhamdu an shar'anta ta lokacin da za a taso ne, wurin tasawa ake tasawa da sami Allahu liman hamida. To a wurin tsayuwa akwai azkar shine rabbana wa lakal hamd. Al-muhimmu dai wannan tana da goyon baya da yawa na malamai cewa wannan magana cewa mamu daban ta liman daban, gara mahi karhi yanda liman ya ce sami Allahu liman hamida, kai ma ka ce sami Allahu liman hamida, kuma bayan ka meke yake rabbana wa lakal hamd. da shi magana da yake so yi. To yanzu wannan zikiri sai yake cewa bayan ya ce hadha aqallu ma yuqtasaru alayhi fi tahmid hina al-i'tidal, wannan rabbana lakal hamd ita ce mahi gajartal kalma ta tahmid shine baka hamdu a wajen tasawa daga ruku'i, aka yi tsaye cak ake yin ta.